gaba daya a cikin ta gobe ruwan maganar coronavirus. An yi rabawa. Malam ne madama. Malam na yaya. Gurin ka zo. Malam na yaya kike? Alhamdulillah ka tashi lafiya. Ya gyaran fulawa. To wallahi gashi na fulawa da ita ma kamar dai so nake mana da an jima insha Allah je. Dan yi rabawa da gurin ka zo. To malam ka san kai mutumi na ne. Malam na ina jin kana yawan taimaka min kuɗi in je in sai abinci. Ina jin ki. To shi ne zo gurin ka ina so ka musulunta. Dan bana so ka mutu Allah ya kona ka saboda kana da kirki. Ka san mu duk mutanen kirki muna bin su musu wannan mu gaya musu addini. Ina so ka musulunta yanzu. Ka ji ke malam na yaya. Me ka kawo mana falalan alwala. Falalan alwala kwaya nawa ne? Kwaya nawa ne? Falalan alwala? Kwaya nawa ne? Kwaya 73 ne. Da ba har yau sai rage kwaya biyu. Falalan alwalan su ne guda nawa? 73. Da kuma wannan annoba ta zo shi ma kan dole sai rage kwaya daya. Sai suka koma nawa? Yanzu sauran kwaya 70 daidai. To malama na ya ki je ki kuma makaranta wallahi.